abinda nake so mu fahimta muna da abin karewa. Abinda nake so in faɗi mana shine cewa in za mu zamo mu ansa sunan da aka kira mu da shi, dole mu tarbiyantar da kanmu, mu lura da yadda shi Abul Fadl Abbas ya tarbiyantar da kanshi, mu lura da yadda rayuwar shi yake, mu lura da irin sadaukar wanda yayi, ya zama cewa irin wannan ne mu za mu daura mu aikata, ya zama cewa irin nashi rayuwar wato ainihin yadda ya kasance kashin baya ga Imam Hussein, yadda ya kasance shine hannun Imam Hussein, yadda ya kasance shine Imam Hussein yake cewa kaman shine last hope din shi, bai yadda cewa za a yi nasara akan shi ba sai lokacin da Abul Fadl Abbas ya shahada. Wato ko da kowa ya kare, Imam bai yadda cewa wayannan dandazon mutanen Abul Fadl ba zai karar da su ba, sai da ya ganshi cewa ya yi shahada. So abinda yake son kara kawo nan gurin shine cewa wannan aiki ba na rana ɗaya bane, ba na dare ɗaya bane, ba na lokaci kaɗan bane. In dai har za mu ansa wannan suna da aka kira mu da shi, to lallai dole mutum ya san abin da yake gaban shi, ya ɗauka ya aikata. Sun samanina sida Ahmad mai gidana minal mu'minina rijalun sadamu ma'alullah wa minhum man kadana wa minhum man yantazir ashidda wa alal kuffar ruhama bainahum ma'abota tsanani gun azalumai kafirai kulluhu, masu sauƙaƙawa ga muminai masu tausayi bainahu, rayuwarsu cike da baiwa suna da halin tallafawa, su ba su ƙauna ga azalumi kamar Sayyid Ahmad Jarumi. Abbas zamanina sida Ahmad mai gidana minal mu'minina rijalun sadamu ma'alullah wa minhum man kadana wa minhum man yantazir wallazina jahadu fina لنهدينهم سبلنا ما أبوتا gwagwarmaya domin tabbatar dinuna, Rabbi shi yake ba su komai, ya shiryatar da su kan makamai, da su addini ke tabbata. Su sida Ahmad kunjina ambata. Abbas zamanina sida Ahmad mai gidana minal mu'minina rijalun sadamu ma'alullah wa minhum man kadana wa minhum man yantazir. Allah yana jarrabawa gurin mujahidai shuhada, wala nabluwannakum aya a cikin surar Muhammada, hatta na alamal mujahidin minkum yake fada, haƙuri halin shahidi, tausayi halin shahidi, salamu alaikum shuhada, kasatan Sayyidi Ahmada. Abbas zamanina sida Ahmad mai gidana minal mu'minina rijalun sadamu ma'alullah wa minhum man kadana wa minhum man yantazir